to wannan rijiya din wanda manzon Allah ya canja mata suna, me suna rijiyan? Yasira. Yasiran nan ba ku labarin shi kaɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je baki rijiyan, guga da ya ɗaga guga da ya ɗibo ruwan, da ya mai da gugan kawai ya yi dumbul daga nan shikenan bata sake kafewa da ruwa ba. Miracle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari dan yi bayani kaɗan kafin nan. Wannan wato gasa ɗin nan da girsa, wannan ruwa da na faɗa muku ko da shi aka yi ma annabi Muhammad, da shi aka mishi wanka. To yanzu abin da ya kamata na faɗa ma ɗalibai don zai muku amfani, yaushe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu? Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ranar litini, ya rasu ranar ba a binne shi ba sai ranar laraba da dare. Kun gane? In yi bayani abubuwan rasuwan ko kuma in wuce karatu? To wanda suke so a yi bayani su daga domin ya zama musu tarihi. To a yi duka majority ko? To da farko ranar litini da safe, wato ranar litini kafin sallan asuba, Nana Aisha sai ta daga labule daga gidanta nan daga ɗakinta kawai yake shiga masallaci, akwai kofa. Ko da kun ga wannan kabarinsa a cikin masallacin nan, a jikin masallaci ne, ba a cikin masallaci ba ne, tun daɗin ma. Kun gane? Sai Nana Aisha sai ta daga labulen. To da ta daga labulen sai Sayyidina Abubakar, bayan an yi sahu suna lallekawa, an yi sahu daga ta kofan, sai ya hangi manzon Allah ya masa ishara, an yi sahu sai ya masa ishara irin ka yi sallah. To sai sahabbai sai suka yi sallah suna farin ciki. Sayyidina Abubakar shi ya ja sallah ranar litini, saboda haka sai suna ta murna, manzon Allah ya samu sauki, gashi har ya ce Sayyidina Abubakar ya ja sallah. Sai sahabbai sai suka yi sallah a fara'a. To da sahabbai suka yi sallah a fara'a, sai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar bayan an idar da sallah, saboda haka sai suka zo suka gaishe da annabi Muhammad, lokacin duka bai rasu ba. Suka zo suka gaishe shi, da suka gaishe shi suka ce ya jiki, lafiya da sauki, suka yi mishi fatan alkhairi, ya musu addu'a, suka fita suka tafi. To shi Sayyidina Abubakar anguwansa yana da nisa, sunan anguwan shi anguwan Sun. Me sunan anguwan? Anguwan Sun. Saboda haka sai ya koma. Sayyidina Umar gidan shi ya fi kusa da masallaci, mana ya fi kusa da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kun gane? Saboda haka bayan Sayyidina Abubakar sun fita, sai Sayyidina Ali da Abbas sai suka shigo suka gaishe shi. Da suka shigo suka gaishe da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da suka gaishe shi sai Sayyidina Ali yana ta farin ciki. Tun ga Sayyidina Ali ai tun yana shekara 5 aka kawo shi gidan ko? Kuma ai kun ga Sayyidina Ali da Nana Fadima gidansu kusa ne da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk masallaci yanzu na Madina ya shiga wajen. Saboda haka sai Sayyidina Ali suka gaishe shi da Abbas, da suka gaishe shi sai suka fita. Da suka fita da shi da Abbas babban annabi Muhammad. Sai Abbas, sai Sayyidina Ali ya ce, kai ai jikin manzon Allah ya yi sauki. Sai Abbas ya ce, a'a, ni ina ganewa daga ainihin wato mu daga cikin wato ina da noticing ko kuma ina da experience, wato ina da ganewa daga jikoki ko kuma daga 'ya'yan wato Abdul Muttalib. Ina da ganewa duka idan za su rasu akwai alamomin da nake ganewa, to alama ya nuna mini Muhammadun Rasulullah zai rasu. Amma Aliyu, Sayyidina Ali, duk abin da zaka je ka tambaye shi ko ka gaya masa, ka je ka gaya masa tun wuri. Amma na ga alama, ya ce ga sauƙi ya zo, ya ce ni dai ina da experience akan 'ya'yan abin nan, wannan Banu Hashim, ina da wato ilimi akan wannan, don haka zai rasu, ka je ka tambaye shi. To kafin nan manzon Allah ya aika a je a kira Nana Fadima, an ce su jikokin ma sun zo ya musu wasiya. Wannan duka
a ranar litini fa kafin ya rasu bayan sallan asuba duka wannan aka yi wannan abun saboda aka aika aka kira Nana Fadima ta zo da ta zo sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wato ta ce na ga jikinka ya yi zafi sosai amma kuma wato tun da na ji ka kira ni hankali na ya tashi amma na ga jikin kuma da sauki sai ya ce karki damu zan koma zuwa ga Allah madaukakin sarki Nana shi ta ce ban ji maganan da ya gaya mata a kunne ba amma